Labaran dare kenan. An tasa ƙeyar ɗan bulki kwamanda zuwa gidan yari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake sauraron wannan tasha mai albarka, wato siyasar Arewa TV. An kama wani babban ɗan adawa a Kano, ɗan bulki kwamanda, tare da tasa masa ƙeyarsa zuwa gidan yari. Tun da farko dai an gurfanar da kwamandan bisa zargin yin wasu maganganu da ake zargi za su iya tunzura al'umma waɗanda suka shafi batun masarautun Kano. Hukumar DSS ta fara gayyatarsa tare da miƙa shi ga 'yan sanda, kamar yadda lauyoyi da ke kare shi barista Ibrahim Abdullahi ya tabbatar wa BBC. Ana zarginsa ne da yin wasu kalamai na tunzura jama'a kan batun masarautu a jihar Kano, in ji shi, sai dai ya musanta zargin da ake masa a kotun. Yayin ya yi kalamai ne a wani gidan rediyo a Kano. Bayan kalaman ya jawo jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso kan batun makomar masarautu a jihar Kano ta Kano. A cikin kalaman da suka janyo kama shi, ɗan bulki ya ce ba za su yarda da cire sarakunan ba. Kotun ta bayar da umarnin tafiyar da shi gidan gyaran hali na Goron Dutse a Kano. Sai ranar 29 ga watan Janairu, kotu za ta saurari buƙatar belinsa kamar yadda lauyoyinsa suka bayyana. Kaɗan daga cikin abin da za mu kawo muku a wannan labari. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya lashe takobi ga duk wanda ya tallafawa jam'iyyar NNPP. Za a tafi da su kamar yadda suka taimakawa jam'iyya. Yayin da magoya bayan jam'iyyar NNPP suke ƙalubalantar wasu mawaƙa na APC akan sai yanzu suka samu damar da za su shigo a dama da su. To su asalin 'yan siyasa ne na jam'iyya, ba wai 'yan siyasa bane na jari hujja, in ji babban shugaban mawaƙan Kano, wanda yake yin la'akari shi ɗan Kwankwasiya ne, ɗayan kuma daga APC ya shigo jam'iyyar NNPP. Ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin kundin labaranmu.